wani a Saudiya ya faru, police din ne yake bada labari. An yi mummunan hatsari, saurayi a cikin mota. Ya zo gashi nan zai mutu, police din ya zo yana bashi kalmar shahada. Ba irin police na wasu kasashe ba, dan mutum zai mutu ma za su caji aljihunsa ko za su ɗauki wayansa. A wasu kasashen akwai irin wannan ko? To shi na Saudiya din ba haka bane. Police din ya zo yana bashi kalmar shahada. Sai waka yake yi har ya mutu. Da mutanen suka zo sai police din yake tambayan dangin yaron nan, wannan wani me halinsa? Ai ya kasance bai ya sallah. Ga halinsa ana bashi kalmar shahada yana waka. To wannan fa wanda an bashi kalmar shahada, to ya wanda ba a bashi kalmar shahadan ba? Kaga dama abu adama ya kun kenan. Irin wa'annan kissoshi da yawa sun faru. Akwai wanda yana bada kudin ruwa, an zo ana bashi kalmar shahada yana cewa 10 da rabi, 10 da rabi, wato zai bada 10 a ƙara rabi. Haka ya mutu. Ɗayan kuma mai kuɗi ne, ya damu da gine-gine, ya gyara wannan gidan, ya gyara wannan gona. Ya zo zai mutu ana cewa kai kalmar shahada, yana cewa gida kaza din a gyara window, gona kaza din a sa kaza, wuri kaza a gyara kaza. Haka har ya mutu. Rayuwarsa gaba ɗaya ya kafa ta akan neman abin duniya, ba ambaton Allah, ba karatun Alƙur'ani. Mutuwa ta zo, dama aka ce man shabba ala shay'in, na'am, man asha ala shay'in mata alai. Duk wanda ya rayu akan wani abu to akai zai mutu. Saboda haka mutum idan ya lazimci wani abu zai zama dalili na mutuwansa ya kasance aka wannan. Abu na gaba da zai zama dalili na wato samun mummunan cikawa ga mutane, wato mutum ya zama to zahirinsa da boyensa ba ɗaya ba. Yana da yaudara, yana da munafurci, yana munafurtan mutane, har yau zai yi munafurci Allah. Shikenan sai kaga kamar ana ganin sa mutumin kirki ne, alhali ba mutumin kirki bane, ya mutu akan wato mummunan cikawa. Allah yake